Hira kuke saurara kai tsaye tare da gwamnan jihar Katsina. Za mu so ka gaya wa duniya ainihin sunanka. Sunana Dr. Dukko Radda, ni ne zaɓaɓɓen ɗan takara na jam'iyyar APC a jihar Katsina a zaɓen 2023. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihinka. Ni tsohon malamin makaranta ne, tsohon ma'aikacin banki ne, tsohon shugaban ƙaramin hukuma ne na shekaru, na yi aiki a majalisar tarayya, na yi aiki a matsayin National Working Committee na APC na farko da aka zaɓa a jam'iyya a 2014. Na yi chief of staff wato shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, na yi shugaban ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa na shekara 6, ni ne shugaban ƙanana da matsakaitan masana'antu na farko wanda aka maimaita ma kujerar shi duk tun da aka kafa hukumai. Me ya baka ƙwarin gwiwar tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina? Alhamdulillah, ina gani abin da ya bani karfin gwiwa wajen neman takarar gwamnan jihar Katsina shine tausaya ma al'umma, because na yi shugaban karamar hukuma wajen shekara 6, na ga halin da mutane suke ciki, an shiga cikin gwamnatin nan na ga halin da mutane suke ciki, nike ganin akwai gudunmuwar da zan iya bada wajen fitar da mutane daga cikin wannan hali da suke ciki na rayuwa da kuma kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Menene mafita kan rikicin da ke faruwa a jihar ka? Duk abin da ya kamata in yi a matsayina na ɗan takara, duk abin da mai girma gwamna ya kamata ya yi a matsayin shi na gwamna, duk abin da jam'iyyar APC ya kamata ta yi a matsayinta na jam'iyyar APC mun gudanar da shi. Wane shiri kake don magance matsalar rashin tsaro? Babban abin da ke da mahimmanci kyakkyawan shugabanci a harkar tsaro. A matsayinka na chief security officer na jihar Katsina, abin da ya kamata mu yi shine dole sai mun yi abubuwa kusan guda 3. Na farko sai mun yi gazarin intelligence, mun nemo labarai masu mahimmanci masu sahihanci daga mutanen da suke zama wa'annan wuraren inda ake ta'addancin. Sai mun yi amfani da mutanenmu locals, yaranmu ga sunan sai ka ga dubbai suna fitowa aikin soja, 'yan jihar Katsina, 'yan ƙananan hukumomin da ake wa'annan abubuwa. Za mu ɗauke su aiki, za mu horar da su, za mu haɗa su da sojoji da 'yan sanda su yi aiki, za mu sai kayayyakin aiki, za mu sai motoci.